Barkanmu da wannan lokaci. Ina son ɗan yi wata 'yar magana ne akan wasu abubuwa da muke aikatawa a social media, waɗanda sai in ga abubuwan gaskiya bai kamata ba, musamman ma dai a mahanga ta addini. Abubuwan ko da muke a social media wanda ba su dace ba shine na nuna wani aiki na alkhairi da muke wa duniya. Misali, za a ga mutum ya tafi yana wata ibada ko yana wani aiki na alkhairi, amma sai ya ɗauki hotonsa a lokacin da yake yi, sannan ya yi posting domin duniya ta gani. Kar ka manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wani aiki da ka yi shi domin mutane su gani, to wannan aikin fa ba sa bukatarsa, ma'ana aikin abin a dawo ma da shi ne, ba ka da ladansa, domin shi ne nan muke ce da shi riya. Kowa ya sani duk wata wahala da ka sha ko kuma wasu amfani da kai da kuɗaɗenka domin yin wannan aiki, to ya tashi a banza, domin idan mutanen sun faɗa ko kuma sun gani ɗin sun yaba, to shi kenan iya wannan abin za ka rubuta da shi. Misali na abu na biyu, za ka ga mutane da yawa, za ka ko da wai mutum layya zai yi, za ka gani a social media, za ka ga mutum zai yi layya, sai ka ga ya ɗauki hoton ragon ko hoton ɗan maraƙin da zai yanka, ya yi posting ɗinsa zai yanka. To me ne haka? Don wa kai? Ni a gani ga idan dan Allah kai, to ai ka bari shi ɗin zai iya suna, kuma shi ɗin ya isa na, domin duk abin da aka ce misali ka yi domin shi ne, to in Allah ya yarda shi ɗin ya gani. A koda da wani irin wuri ka yi shi, koda a cikin duhu ka je ka rufe kanka a cikin ɗaki ka je ka aikata wani abu da izinin ubangiji, to shi wanda kai in domin sa ya gani kuma zai baka zai wani abu. To me amfanin sai ka je ka watsa wa duniya ta gani, wanda duk mutane su gani karkar kawai su ce wani kayan rago mai kyau, ko kuma wani kayan abu kaza, ko kuma wani yana ibada, ko kuma, amma hakan ba zai taɓa ƙarar da kai da komai ba zai taɓa ƙarar da kai da komai ba, face ma asarar lokacinka da kai, da kuma asarar ƙarfinka da kai, da asarar kuɗaɗenka da kai. To duk abin da ba zai amfanar da kai a lahira, ina ganin barin sa ya fi sauki. Social media sai in ga wani guri ne wanda aka ɗan ware domin mu riƙa gaisa, mu rinƙa yin zumunci, ba wai mu rinƙa tallata kyawawan ayyukanmu da muke tsakanin mu da Ubangiji. Hakan gaskiya bai dace ba. Yan uwana musulmi, ya kamata duk abin da za mu to mu bar shi iya rayuwar mu ta, kada mu sauko abubuwan da muke aikatawa na addini, kada mu sauko wasu abubuwan da muke aikatawa na addini, kada mu sauko wai ba za a ga sai ya je Saudiya ko ina Ka'aba sai ga ya ɗauki hoto ya yi posting ɗinsa, ba wai don kuma don mutane su ga ya je Saudiya. To shi kenan, idan mutanen sun ga ka je Saudiya, menene riba ka dan mutanen sun ga ka je Saudiya? Menene ribar ta? Ba ka da wata riba. Amma in ka bari ko ba haka bane, ka bar wa Allah subhanahu wataala abansa, shine wanda zai biya ka ranar gobe a kiyama, ka mora a nan sannan ka mora a ranar gobe kiyama. Shi za ga mutum daga lokacin da ya biya kuɗin Saudiya zai fara posting, daga lokacin da yake zuwa bita zai fara posting, daga lokacin da ya je airport zai hau jirgin da zai tafi Saudiya, nan ma sai ya posting, in ya sauka a can sai ya posting, hatta gidan da ya sauka a can sai ya posting, yana Ka'aba ne sai ya posting, a duk wasu abubuwa da zai sai ya posting, domin wai duniya daga cewa shi fa ya je wannan ko kuma ya aikata wannan aiki. To amma sai ga wannan ai ba daidai ba ne, kuma dukkan musulmi ya san cewa riya Allah baya, riya ba ta da wani amfani, domin da kai abin da zai kasance riya, wallahi wanda ka haƙura gaba ɗaya ma ba kai komai ba. To me kayi? Ka kashe kuɗinka, kayi ka kashe lokacinka, kayi ka ɓar da ƙarfinka, kuma duka abu. To me amfani wannan? Abu na biyu shine nan, wanda kuma ita ma shawara ce, bai kamata a ce mutane yanzu yadda tsaro lalace a ƙasar nan ba, mutum kiyaye ko guji amfani da social media wajen nuna a ina yake aiki, wajen nuna wanne ma abinci ya fi ci,
wajen nuna a ina ma yake zuwa cin abinci kullum, a'a a wanne ma guri kake zuwa yin ibada, a'a a wanne guri kake zuwa ke kasuwanci, a'a da wanne lokaci kake tafiya wurin kasuwanci, a'a da wanne lokaci kake dawowa, sannan a'a ta wacce hanya kake tafiya zuwa wurin kasuwanci, a'a ta wacce hanya kake amfani wajen dawowa. To duk ya kamata irin wannan mu daina sawa a social media, mu daina posta, mu daina. Abu na gaba shine kada ka ɗauki hoto da ID card ɗinka ko kuma uniform ɗinka kana aiki a guri kaza kai posta, ko kuma a'a yaranka ne suke makaranta kala kaza ka ɗauki hotonsu da uniform ɗinsu nan ma kai posta. In ba zan manta ba akwai rundunar 'yan sandan da ta sa irin waɗannan abubuwan take cewa ya kamata a guje su, sakamakon menene da su za a yi amfani wajen yin bibiyar ka har a je a cin maka ba tare da ka sani ba. Tun kaga da kanka wannan kai ka ba da hanyar da za a zo hagun da kake a same ka a cikin sauki, kuma a lokacin da za a iya samun naka ba mutum da zai iya kama ba. To dan Allah dan annabi ya kamata mu riƙa kiyaye irin wannan abubuwa, mu riƙa kiyaye su, mu riƙa kiyaye domin abubuwa ne waɗanda suke suna da amfani a tare da mu. Komai za ka yi shi a yanzu ya kamata ka rinka yin sa a cikin sirri, ka yi shi in secret. Kada ka ce kowa sai ka nuna duniya ga abin da kake, ga abincin da ka fi so, ga abin da kake zuwa cin abinci, ga misalin karfe kaza kana fita guri kaza, misalin karfe kaza kana dawowa, sannan ta hanya kaza za ka bi, sannan a'a ko kuma ma ka yi tafiya. Yau na je Abuja, yau ina Abuja, ai gobe da safe zan tafi. Yau gani a mota ma mun shigo mota mun huto guri kaza, ga mu a Kaduna mun haro Zaria gashi. To duk irin waɗannan abubuwan bai dace ba gaskiya. Ya kamata mutanen mu dakatar da shi, mu daina. Dan Allah mu daina. Wannan shawara ce. Kuma ta bakin Hausa suka ce sauke kayan, wai gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba. Ni dai na faɗa ne ba don koyo ba saboda mu kiyaye, sannan kuma